sanya a farkon baitika na taimaki me yabo jalal ubangiji na cikar burin bashir ya iya ban baban sinana ina roƙonka Allah ka haska kalan murana alfarmar halittar da ba inuwa take ina roƙon salati gare shakan na dacen jagoran na yausi da alfarun wayancan wanda ka wa damar yayi wani nan yana can Allah ina son salatin sa ya ce can zan mutu kwalli yaran da ba zai wuce ba alaye ka sa sahabbai a ciki buwayi masu riko da kaunar rasul farin masoyi wanda baya kaunarsa saba mar suke yi sun yi riko da mai karfi almaki madani ke ka gaya wa kowa biyar su ba zan bari ba shehu tijjani dan ma'aiki barka da sauka tila na al'alawi ka girma tamka ya barahama babo kuje ka muna biye ka shehu na koki mahabubu ya san annabinka baka da abun so idan ba annabin ba ka sallama nura almari iyaye yalwar da masu kakabun tagwaye kayi wa masu karfi kayi wa na koyi tun da ka bani baiwa ka yarda ka mun kiranye in zo na same ka alfarmar gaba ba kai ka tsaya wa Allahu shi ma ya tsaya ba Allah ka ce masa Ahmad shi ya ce ma kai bauta kake mai salati shi yake ma sai ya biya bukatun ka tun kafin ka nema kuma ka isar da sabonsa baka taba kuskure ba wani guri na ce masa jagoran halittu dukkan halitta sai da ka zo ta yantu na kuma goda Allah da san ka yasa na zautu alfarmar ka na can ran tashin matattu wanda suka yi lidama ba kai din suka rike ni koyar da aljanya kake ne masoyi halittu sun rigaya gashi suna zumayi zuwan kama dakatar duki ya kawar da shayi daidai guda tal kaiwa kauni nauyi shale da bi a aya ba da yawan kira ba baki ai ladabin kiranka bara na faɗa na gaskata tarin martabarka kai aka be cikakke sanni marar iyaka mai tafiya da gayya babu kuda samanka haka Allah ya shirye ka bece yi maka barka cika fal a bauta ya kake nema aiki sani baya sanin ka dole a kama baki mamaki ya wanda da san da ya sauki baki sai ya ciyar da kowa da dan ka baki saraki ko wannan siya ko shi bai tafi bai rage ba ikon naka ne nuna gashi kana gwadawa sai ka fito guda yau gobe ka ƙara yalwa ikon nan na Allah nake da tabbatarwa annabi ya fi kowa tashi ka ƙara cewa du mai ja da zil'insu bai taɓa nasara ba shi aka
ka bewa komai ya bar shi ya rayu. Na goda Allah da san ka yasa na shiryu, inda na fari dan kai ka yarda da kai na boyu. Kayi wa masu karfi kayi wa gajiyayyu, wane ne ka ce kula mai guniya aje ba. Masoyin kashi zai ce hakan ne, shi bai mulki aljan gashi gida a zaune, ga malakuti na can kowa ya yi tsukunni. Gaba ɗaya duwalitar ga kowa mai bara ne, Allah da manzansa ban ji akwai da ba. Wannan kaudu barkan kasan da ban kulawa, da ba mu san da Allah ba sai da kai sanarwa. An bauta wa gunki a da kai hanawa, wuta wasu sun ka bautawa ga ladabin gurewa. Saukar karta